Barka da zuwa tashar Mayan Yaro TV. Ku danna mana alamar subscribing, kana ku danna mana alamar ƙararrawa. Mun gode. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da sake sauraro ko a wannan bidiyon. To dan wa mai sauraro idan wannan karanka ne na farko zuwa wannan channel mai albarka, ka daure ka danna mana alamar subscribing, kana ka danna mana alamar ƙararrawa. Ta haka ne da zarar mun saki sabon bidiyo zo maka kai tsaye. Kowa na jiran kotu ta yanke hukuncin waye ya ci zaben Kano da aka yi, wanda Abba Gida shine ake da tabbacin cewa ya ci zabe. Daga bisani aka zo aka ce an maka shi kotu kan ba a yarda da cewa shi ya ci wannan zabe ba. To mai sauraro kada ka manta idan wannan karanka ne na farko a zuwa wannan channel mai albarka, ka daure ka danna mana alamar subscribing, kana ka danna mana alamar ƙararrawa. Ta haka ne da zarar mun saki sabon bidiyo zo mu kai dai. Kwatsam bayan Juma'ar da ta wuce, kotu ta ɗage ƙara ta ce sai Laraba za ta faɗi hukuncin wanda ya ci zabe a Kano. Kwatsam sai aka ji sabuwar waƙar Rarara mai suna Gawuna is coming. Duk wanda bai ji waƙar ba za mu samu muku ita a cikin wannan channel mai albarka, ko kuma a cikin wannan ƙarshen bidiyon idan kuka ji wanda ya ci wannan zabe za mu samu muku ita ku ji ta har ƙarshe. Gawuna is coming ta razana mutane sosai, ko kuma in ce ta razana 'yan jam'iyyar NNPP sakamakon gaskiyar lamari. Waƙar ta yi matuƙar daɗi, sannan kuma ana zargin cewa za a iya ma Abba Gida juyin mulki, a yi mai murɗe juyin mulki. To har yanzu dai shi da ya ce babu wanda zai gayyato domin ya zo ya tsaya mai, Allah ne zai tsaya mishi. To koya kuke gani da wannan haduwa da ake shirin a ba Abba Gida kan cewa ba shi ya ci zaben da aka yi na jihar Kano ba? To muna so mu ji ra'ayoyinku a comment section. Kowa sai ya aje mana, sannan ka danna mana alamar liking domin hakan yana ƙara mana ƙarfin gwiwa zakulo muku labarai. Wayannan hotuna da kuke gani, wannan farfajiyar kotun da aka zanna shi, wanda yanzu haka ana cikin kotun za a yanke hukunci, wanda a cikin wannan channel mai albarka in dai kuna bibiyan mu za mu kawo muku hukuncin da aka yanke. Sannan kada ka manta idan wannan karanka ne na farko a zuwa wannan channel mai albarka, ka daure ka danna mana alamar subscribing, kana ka danna mana alamar ƙararrawa. To 'yan jam'iyyar NNPP suna ta addu'a domin ganin yadda aka yi watsi da ƙarar shugaban ƙasa wanda mai girma Atiku Abubakar ya kai. Su ma suna so a yi watsi da wannan ƙara da aka kai ta wato shugabansu wato Abba Gida. Har yanzu alƙali na tattara hujjojin da zai yanke hukunci da su. To inda za ku gane gaskiyar lamari ba Gawuna bane ya kai ƙara Abba Gida kotu kan cewa shine ci zaben da aka gabatar. Wato lokacin da aka yi zaben Kano, Abba Gida ne ya ci zabe, wanda har da Gawuna ya kira shi a waya yake mai murnar zabe. To Allah ubangiji ya sa mu dace, ko su waye suka kai wannan ƙara ko kuma suka ziga ya kai wannan ƙara, to Allah ubangiji ya sa mu ci kyakkyawan sakamako. Kada ku manta ku danna mana alamar subscribing, kana ku danna mana alamar ƙararrawa. Ta haka ne da tsaron musu sabon bidiyo zo mu kai tsaye. Ku bibiye mu a cikin wannan channel domin kawo muku cikakken labarin waye ya ci wannan zabe. Za mu sako muku waƙar Rarara mai suna taken Gawuna is coming, ga ta nan kai tsaye a cikin wannan channel za mu saka muku.